wallahi barin kallo ne kuka ba ku ci ne in takama ko iya shege na hi ko iya shege Allah annaba kai da nama da gomi mama abinci ai da gangan zai muku shi duk da dai ba'ara ta ƙi kula da ku gehen makarantar Allah ta ƙi kula da ku gehen makarantar boko salamu alaikum yana cikin wai ina ne yake sama dan kira da kila ne yake bana biyo bari mu ci abinci da ba ku ci ne bai ci ne bari mu aje mu ko bai ciki wai kana ciki ashe yana ciki na ciki na da kana a tafi samari amin wa salamu shi kana ciki ina ciki ya homa alhamdulillah wallahi ya kokari gashi na muna madalla kana na tare da wanda ina kwadan ku lahiya lau wallahi ya ga ne ka da kai wata haka da wajen zama su mai girma concept mutum mara can ne hito na albarka ya can ne hito ko ne tana ya ne da kuloli kasan shi aiki ne da duk inda ya gaba ya haika abinci haka kulan soye daban kulan kaji daban haka kulan shinkafa daban wallahi ne iya wayina ya ne rukurwa da ta yi rasha gida wani da to yanzu da ba dutsen kuma da nisa dutsen mara ta hito alhamdulillah ina zuwa da iske komi a aje kuma ga abinci ga naira wayo ka samu haka bani na mashin aka ce ga wanga ka hau mashin sannan ka yi ce wani Allah ko dai kuma kai mai iyali ni ce an gama yanzu haka cikin ka ciki shi wallahi ciki shike ciki na ciki shike dan kam to yo komi ne ce komi ne ƙara bashin ga harabar ci Allah ba aka ba wallahi a kai shi yasa kai ba da biyu mai girma ko da gidan kuɗi haka dutsen mali wallahi mu siyasa da ka gani akai ne muka yi ta shi yasa da yace mai kaura sai muka wada a kauran wani ai yana da alheri kauran wani mutumin kirki ne ba ka so nawa wani dutsen ba nake da alheri wallahi ba ta mai alheri bane haka kauran wani shi da alheri wallahi haka da ka gane kai wato malam biyo duk wanda ko da kana jina da mai girma gwamna a cikin gwamna sanata a cikin gwamna to ga ruwa ku kara ko sai ku kara da ruwa ku ci ku koshi wallahi ku ci ku koshi ku sai ku samu ni ku ta kwana ni da kwana koshi ai abin su ci abinci su ne wallahi sai mu ci gaba da hira wallahi ina ba ara ne ke ko kana koya kana ban labarin kauran gwandu wallahi ina baka labarin kauran gwandu na ji harke da kowa ya bi da mata da maza amin yaro amin wallahi amin cika wani kilo gubi yaro wallahi to kai ba ka gubi da ka gari kai ku da kun ka ja kai kana ku ha gari nan kasar a cikin ba wurin mutum wallahi ba a san koyi ba sai dogon shinkafa na za ta ma na ga wata mai girke shinkafa ai kike ran da hanjar wallahi Allah ka kaba da mahuru da alheri Allah ka kaba da mahuru da alheri abin da za ta kuma a yadda ka ba ka tawo wannan ilu kudi wallahi ku sha ruwa ko wani sai ku kwashi ku sha ruwa ku ci ku koshi ala ya jiga da kana kuɗe idan yana shiga ko ayi kokari a zuba ku gani ko kuna girma ku yi kokari ku tafi ku gani ko kuna girma to malam biyo ni ina gangarawa ku doki dama ku canye ku yi na yan binni sai an gama cin shinkafa sai a ci shinkafa a ci dama na yan binni to malam biyo a lahiyar na baka lahiya malam biyo baba ta yi ƙarshen bishin uban jarƙaniyar me faru baba jarƙaniyar baba me faru ne ɗan buhun uba wallahi baba mu karkari ko bari ko zamu mu karkari akwai daɗi ba ba karami ba ƙarya kai na akwai daɗi
kare ka da kai da a kawo a kan hu wala ba uwar ka bara ƙaru ba ba tana ɗaki tana tana can tana kwanci wala